Majalisar Dattawan Najeriya ta sahale wa Shugaba Tinubu karɓo sabon bashin Naira tiriliyan 1.77. An naɗa Janar Abdullahi Maiga a matsayin sabon Firaministan Mali. Kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ICC ta umarci a kamo mata Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu. Daga ɓangaren wasanni kuwa, tsohon manajan riko na Manchester United Rod Bannister na son zama a ƙungiyarsa ta gasar Firimiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau muna Alhamis 19 ga watan 5 hijira ta 1446 miladiya, wanda ya daidai da 21 ga watan Nuwamba hijira ta 2024. Sunana Ibrahim Muhammad, wanda ni zan kasance tare da ku a cikin labaran namu na wannan rana. Sai ku gyara zama. Majalisar Dattawan Najeriya ta sahale wa Shugaba Tinubu karɓo sabon bashin Naira tiriliyan 1.77. 'Yan ta'adda sun yi amfani da 'yan mata a matsayin 'yan ƙunar baƙin wake da kuma bayi, a cewar Cibiyar Yaƙi da Ta'addanci ta ƙasa. Fitaccen matashin lauya a Kano, Barista Abba Hikima, ya maka ministan babban birnin tarayya Nelson Wike a kotu kan kamen mabarata, naƙasassu da masu talla a kan tituna a Abuja. Ɗalibai da dama sun jikkata sakamakon wani rikici da ya ɓarke a tsakaninsu a jihar Kwara. Daga ɓangaren ƙasashen ƙetare kuwa, kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ICC ta umarci a kamo mata Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu, bisa hujjojin da ta ce ta samu na yadda ya taimaka wajen ƙaddamar da hare-hare kan farar hula. Kotun, bisa umarnin da ta bayar na wannan Alhamis, ta buƙaci a kamo mata Mohammed Deif, shugaban ƙungiyar Hamas, bisa zarginsa da aikata laifuka. An naɗa Janar Abdullahi Maiga a matsayin sabon Firaministan Mali. An cire tsohon Firaministan ne daga muƙamin bayan ya bayyana rashin jin daɗi kan yadda mulkin sojin ƙasar ya ɗauki dogon lokaci ba tare da an koma mulkin farar hula ba, da rashin yadda ake tafiyar da gwamnati da ware shi a harkokin gudanar da gwamnatin. MDD ta buƙaci kafa asusun taimakawa waɗanda rikicin Boko Haram ya shafa. Kafofin watsa labarai na ƙasar Finland sun rawaito cewa wata kotu a yankin Ham ta tura Simon Ekpa gidan yari bisa zarginsa da ingiza mutane su aikata laifuka. Ana zargin mayakan RSF da kashe mutane aƙalla guda 40 a jihar Gezira ta Sudan. Mali ta saki wasu jami'ai guda 3 na kamfanin harkar zinare daga Australia. A daidai lokacin da Ukraine ta sake amfani da makami mai linzami na Birtaniya wajen kai hari Rasha. Yanzu kuma za mu leƙa ɓangaren wasanni. Tsohon manajan riko na Manchester United Rod Bannister na son zama a ƙungiyarsa ta gasar Firimiya. A daidai lokacin da ake tsaka da hasashen ƙungiyoyin Sunderland da Wolves da kuma Crystal Palace na son ɗaukar shi. Da wannan ne kuma muka kawo ƙarshen labaran namu na yau, amma kafin mu yi sallama da ku ga maimaitin muhimman kanunsu. Tun da farko dai kun ji cewa Majalisar Dattawan Najeriya ta sahale wa Shugaba Tinubu karɓo sabon bashi na Naira tiriliyan 1.77. An naɗa Janar Abdullahi Maiga a matsayin sabon Firaministan Mali. Kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ICC ta umarci a kamo mata Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu. Daga ɓangaren wasanni kuwa, kun ji cewa tsohon manajan riko na Manchester United Rod Bannister na son zama a ƙungiyarsa ta gasar Firimiya. Labaran namu kenan na wannan lokaci, a madadin 'yan abokan aiki da suka tallafa ya zo muku, ni da na karanto muku Ibrahim Muhammad Mariri nake cewa mu haɗu a wani lokaci in Allah ya kai mu.